Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna yanda za ka maida logo ɗinka da ka riga ka yi design a 3D logo. So 3D logo dai za ka ga logo ne in ka kula wanda yake da ko ya ɗan shiga ciki haka ko ya ɗan fito ba dai normal yanda ka zana shi ko ka rubuta shi ba a Canva ko a Pixel Lab. So a sa kana da logon ka in kuma ba ka da shi ka je Canva ka yi searching logo sai ka yi design ɗin wanda kake so ko kuma a Pixel Lab. So bayan ka yi design ɗin wanda kake so sai ka je remove.bg sai ka yi removing ɗin background ɗin. To daga nan sai ka zo Photopea ga sunan nan photopea.com sai ka yi searching, idan ka yi searching zai kawo ka nan wurin sai ka yi clicking wannan PSD template ɗin, nan ne za mu yi searching inda za mu sanya shi ya zama 3D logo. So daga nan da muka yi searching wannan templates ɗin kamar yadda kuke gani ga su nan da yawa, daga nan ga categories nan da za ka iya searching ka nema ko kuma in ka san sunan ko kuma misali kana neman logo na bango za ka rubuta ka yi searching wall nan duk za su fito. So don kar mu tsawaita bidiyon za mu zo sai mu duba, bari in ɗauki wannan. So idan ka latsa zai buɗe maka nan wurin sai ka yi selecting inda aka sa photopea ɗin nan .com sai ka je ka yi loading ɗin shi. So kamar yadda kuke gani ga shi nan. Ga shi nan ya buɗe ko, so daga nan gefe ga inda aka sa your logo, so ga ɗan wani box nan square haka, so zan yi double clicking ɗin shi sai ya buɗe min inda zan sa logo ɗina. So kun ga ya buɗe min, saboda haka yanzu zan je a wayar system ɗina sai in yi dragging in yi dropping don in cire wannan in canza shi. So ga shi nan zan haƙura sai ya buɗe na yi clicking ɗin shi, to zan nemo shi a cikin downloads ɗina sai in yi dragging in yi dropping. Na ce muku kamar yadda kuka sani ku cire background ɗin. So ga shi nan yana loading zai shiga, kun ga ya shiga ko, saboda haka zan ja shi ya girma kamar yadda wancan shi ma yake da girma ya kai har ƙarshe. To daga nan sai in zo wannan na ƙasan wanda ban so sai in latsa wannan idon sai ya cire, sai in sa Control S sai in yi saving ɗin shi. In na sa Control S to kun ga ya yi min saving, sai in koma can inda template ɗin yake wannan gudan tab ɗin, to kun ga shi nan na yi wannan, na maida shi 3D unlike yanda yake da. Idan za ka yi saving sai ka latsa file, idan ka latsa file sai ka zo export as sai ka yi exporting ɗin shi as PNG sai ka yi saving ɗin shi a system. So wannan shi ne yanda za ka maida logo ɗinka 3D. Akwai templates da yawa kana iya zaɓa daga cikinsu. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, kar ku manta ku yi liking ku yi commenting wannan bidiyo sannan kuma ku yi sharing. Sai mun haɗu a wata bidiyon insha Allah.